Albishirinku maza da mata 'yan Najeriya, a yau muna tallata muku sabon kundin album mai suna Yar Kishin Kasa. Hajiya Hadiza Bala Usman. Fitattun mawaka suka baje basira kundi suka bata hankalin dare dan ganin sun kawo muku da dadar waka ta Yar Kishin Kasa, audio da bidiyo. Shahararrun mawaƙan da suka baje basira suka kasa ta a faifai sun hada da Ibrahim Bala dan zakin Musawa. Dan zakin Musawa ina ƙara yabawa abinda kuka yi mani da ku sai godiya. Umar M Lawal wato Zamanga. Watan gida na ji sun miki baiti ba gaba da gaba ba. Hadiza Bala halin ta kudu ba. Bata bar wani mu yayo kuka ba. Bata kyala masu cutar musu zo ba. Abdallah Amdas. Gani yasa nasarar ta mutaskaka. Allah ga tanki ne, shi sarkin ki ne, kuma bai taimakon ki ne, bai sa nasarar ki ne. Allah garkuwar ki ne, Mama Hadiza Bala. Ahmad Delta. Zato abin ki. Kin ba da gudunmawa ga manya da ƙanana. Gajiyayyu da garin su ga takin nuna. Har in yi jira abinci kaya da na auna. Faisal dan amarya. Babbar maliya bagara da zago ba. Kawai su mai kwalliya ba su kai ki ado ba. Da ke muke tutiya ba mutumi ba. Dan ganin sun kawo muku bidiyo album na Yar Kishin Kasa, Hajiya Hadiza Bala Usman da kuma Sagir Abdullahi. Hadiza kin zamo sha tambaya. Shagogwar maya. Ku zo mu je mu gaida gwamna Nasiruwa. Gwamnan Kaduna. Rector by Abdallah Amdas, producer by dan zakin Musawa. Ku nemi naku a kasuwa, ku sha kallo. Cikin waƙar mama dole in gaida jigajigai. Profesa Yemi Osin Baje na gaida kai. Kun yi aiki kasar ga an shaida.